أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أوديا مرر إياك قال الله مدكوكي وإنه سيكم رحمة سادة وسعين سادة يدسة يأمن شيدة دورمو wannan masallaci na galadanci a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan marece na Litinin 19 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wanda shine 10 ga watan 4 a shekara ta 2023 na lissafin miladiya. آية 75 سورة النساء كما يدمك جمالا يا كرنتا. يقول الله تبارك وتعالى وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله بايان ألا مدوكيا قد ايتد مؤمني أكن جهادي في سبيل الله دبيان بقواب الله دامي جلما da waɗanda suka saida rayukansu suka saida duniyarsu suka karbi lahira za su samu daga wurin Ubangiji subhanahu wata'ala sai tawbihi yayi zargi ga waɗanda basu yi jihadin ba me ya hana ku bayan kuwa ga sababin da zai sa ku tashi ku yi ko kuma a ce mu'minai me zai hana ku dama ku yi jihadi alhali ga sabubban da sukan sa a yi shi ko dai zama ana yi ne don Allah dan ɗaukaka addinin Allah ko kuma don a ceto masu rauni waɗanda aka tsare su aka hana su yin hijira a Makka su mazansu da matansu to ko da dan wannan ya kamata ku fito ku yi jihadi to shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa anan wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah me yasa me ku wannan kamar istifhami ne wanda yake inkari da kuma ta'ajjubi eh kamar akwai mamaki me yasa me ku ina laifin ku fito mun ku yi wannan abu bayan ku ga amfanin da yake tattare da shi me yasa ba za ku yi jihadi ba za ku yi yaki ba fi sabilillahi saboda Allah ma'ana akan hanyar Allah dan ɗaukaka addinin Allah wal mustad'afin da kuma waɗanda aka raunata waɗanda mutane suke
daukar su a matsayin masu rauni shine ma'anan almustad'afin alladhina yahsabu an-nasu annahum du'afa ko yahsabuhum an-nasu du'afa waɗanda mutane suke zaton suke daukar su ake lissafa su a matsayin masu rauni shine ma'anan mustad'af eh mustad'af wanda aka raunatar da shi ma'ana aka dauke shi a matsayin mai rauni ya bayyana to wannan lafazina mustad'afina min ar-rijal wan-nisa atafi ne ko dai zama akan lafzul jalala fi sabilillahi wa fi sabilil mustad'afin an gane ma'ana me zai hana ku yi yaki fi sabilillahi kuma ku yi yaki saboda yanto mustad'afin an gane yawwa ko kuma ya zama ma'atufi ne akan sabil din ba lafzin jalala ba ma'ana wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wa ma lakum la tuqatiluna fil mustad'afin ai fi sha'nil mustad'afin kun gane duk zai dauki kowanne me zai hana ba za ku yi yaƙi ba ba za ku yi jihadi ba a hanyar Allah kuma ku yi domin waɗannan masu rauni ku fito da su wannan masu raunin da ake ambata waɗanda kun san lokacin da aka yarjejeniya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka kafirai musamman wakilin su Suhail ibn Amr da aka tattauna duk wanda yake musulmi idan ya fito zai tafi Madina ya tuba ya koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to za a dawo da shi an gane ma'ana zai koma cikin Makka a hana shi yin hijira ai kun san wannan yarjejeniyar wanda dai musulmi ba su ji dadin ta ba idan kuma wanda yake na daga cikin musulmi ne shi ma ya zo za su iya mai da shi ya koma ma'ana wanda kuma daga cikin yake ba zai koma ba kun dai tuna wannan yarjejeniya daga cikin waɗanda aka tsare suna Makka suna son su tafi Madina su yi hijira aka hana su to waɗannan su ne mustad'afin inda ake magana a yi yaƙi fi sabilillahi a ɗaukaka kalmar Allah a yi yaƙi kuma don a ceto waɗannan mutane a fito da su daga wannan ƙangi a kaman irin su Al-Walid ibn Al-Walid daga cikin su daga cikin mata kuma akwai Ummul Fadl Lubabatu bintul Harith matar Abbas ita ma tana cikin waɗanda aka hana da dai adadi mai yawa daga cikin waɗannan mustad'afin Ibn Abbas yana cewa an rawaito daga gare shi yana cewa da shi da mahaifiyarsa duk suna cikin mustad'afin a wancan lokaci to waɗannan mustad'afin a yi domin a ceto su a fito da su daga Makka mazansu da matansu to shine yace minar rijali wan nisa'i min din nan ta bayani ma'ana mustad'afin ar-rijal minhum wan nisa' minhum wal wildani da kuma yara alladhina waɗanda gaba ɗayan waɗannan da aka raunata a cikin Makka suka kasa fitowa domin su yi wato hijira su koma Madina ya ƙuluna suna cewa rabbana ya ubangijinmu ma'ana daga cikin abin da suke faɗi saboda an raunatar da su an fi ƙarfinsu ba za su iya yin hijira ba dama suna addu'a idan mutum ya shiga ƙangi irin wannan dama ai ba shi da wani abu sai addu'a suna so su yi hijira su tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma an hana su to suna addu'a me suke cewa addu'ar suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha suna cewa ya Allah ka fidda mu daga wannan alqarya daga wannan mene alqarya yana nufin wannan gari na Makka adh-dhalimi ahluha wanda mutanen cikinta azzalimai ne an gane kun fahimci abin ana hawance
الظالمي نعتيني أما نمي نعتيني نعتين اسم الإشارة هذه يوه أما وانا سنعتي مثلا نعتيني سببي بحقيقي با نعتي إلي بيني أكوي نعت حقيقي واندا صفر تعود على الموصوف أنغاني أكوي كمون ديكي سببي واندا نعت دين يعود على غير الموصوف معناه أكون وانا أبو أما له تألق به to wannan shine yanzu misali idan mutum kamar da suke kawo a misalan su na nahwu wannan dai dan saboda mutumin da yake so ya karanta ne ya gane ko zai karanta ayar zai ce musamman irin wanda suka fara koyon nahwun nan zai ce nan me yaya haka ko yawa to shine dalilin a dan tsaya a bayyana wannan ba dan haka ba buƙatar inda ba makarantar nahwu bace nahwu ina yake samun sa a makaranta a aji yawwa wannan suna ce masa mene na'at haqiqi yanzu na'at na'at sababi ba haqiqi ba misalin na'at haqiqi kamar mutum yace marartu bi zaidin al-fadili marartu bi zaidin al-fadili idan misalan nahwu kenan kullun zaidu da amr yawwa marartu bi zaidin al-fadili na wuce تولين زيد الفاضلي كنقولن الفاضلي مه صفة شيء شيني نأتي نوا نزيد تولن نأتي نمني حقيقي يوا أما إذا كسي مررت بزيد الفاضلي أبوه الفاضلي أبوه تولن شيني مني نأتي sababi ba haƙiƙi ba na wuce ga Zaidu mai wanda babansa mai falala ne kaga falalar ba akan Zaidu take ba akan babansa ne yawa kun gane wannan to shine wannan min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha domin kaga ai ba a siffanta alqarya da zalunci dan ba mai hankali bace ko kaga alqarya ba ta zalunci sai dai a ce mutananta don haka من هذه القرية الظالم أهلها تند أصل من أوت أنا جيني من هذه يوا القرية منين بدل الناس هو كم يدو كسني يوا تو صفر إتجمي الظالم تو أما تند جيني أقرب تو سيت لو كي تبانغلن يا سنانسا إيرابي سيت لو إيرابي صفة أما كم شيء أهلها شي كما شي ني فاعلين تا أم فهمتي أبو؟ يوم فاعلي أكي سفن تاشي شي يسا يدام مرفوئي الظالمي أهلها أما دي ميسام فهمت النهو سيدة بينا جي مكرانتا أما دي وانن آير إنا جي ينزو تو كنغاني مي أكي كما سنة شواني يا ألا منارو قنك كفيد مودة وانن غري واند متى ننسى الظالميني الظالمي تبنغري بيو ظالم تين شركة da suke zaluntar kansu kuma sannan sun zalunci mu'minai ta hanyar hana su hijira ko yawa kowanne bangare sun aikata wannan wato nau'i ko wancan na zalunci to alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan ya Allah ka sanya mana wali majibinci daga gare ka kun ga tauhidi ko ba ku hango tauhidin a cikin nan ba suna son wali in an ce wali ana nufin majibinci abin so mataimaki shine suka ƙara da an-nasir waj'alna min ladunka nasira ka sanya mana daga wurinka muke son ka bamu nasiran mai taimako kaga nan suna son mai taimako ne sai suka roki wa Allah haka Allah ake roko kowanne yanayi sai suka roki Allah ya ba su mai taimakon su fa ba su san ma mai taimakon ba ko ba su san waye ba kawai sun san Allah shine mai aiko
kuma nan suna nufin mai taimako a matsayin sababi domin mai taimako asali dama shine Allah eh a matsayin sababi na duniya ma'ana Allah ka kawo mana wani wanda zai taimaka ya fidda mu daga wannan dan sun san Allah madaukaki ko yana yin abun sa ne ta hanyar sababi daban-daban za su iya cewa Allahumma kullana aunan wa nasira ya Allah ka zama mana mai taimako ka zama mana kai ne mai taimakon mu daga wannan hali da muke ciki ba ma in ya tashi taimakon nasu me zai faru sababi nasa na duniya zai dauka ya turo ta koyaya ko ba ka ba ko ya turo mala'iku su cece su in ya ga daman nuna mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya turo wasu masu ƙarfi su ruguza waɗannan din su kuma wannan su samu dama su gudu ko a turo masu yin jihadi daga cikin muminai su zo su yi jihadi su fidda su daga hannun waɗannan kuga duka dai menene waliyi ne nasiri an fahimta insha Allah to shine wannan ma'anar wannan aya malam Sa'adi yake cewa wannan aya da muka ji kwadaitarwa ce daga Allah yake wa bayinsa muminai da kuma har zukawa da zaburarwa ya motsa musu rai ta yadda za su zabura su fita a kan su yi yaƙi fi sabilillah kuma da bayyana musu cewa wannan abun ya wajaba a kansu su ne masu yi ba wasu ne za su zo su yi musu ba an fahimci wannan tunda idan aka ce maka me yasa ba za ka yi kaza ba kuma ubangiji ne mai ce maka me ake nufi da wannan wajibi ne a kanka kai kaza to shi ke nufi tambayar nan tunda istifhami ce ta inkari fuhima min dalika anna al-khuruja lil-qitali fi sabilillah wajibun ala haulai yawwa an fahimci daga wannan cewa fitan nan wajibi ce kuma ta'ayyana alaihim ya hau kansu wujuban ainiyan eh wajibi ne a kansu daidaikun su kowa da kowa kun gane inda ya hango sai shi tawajjaha al-lawmul azimu alaihim kuma wannan zargi babba aka fuskantar da shi zuwa gare su bi tarkihi in suka bari wa malakum me ya same ku la tuqatiluna ba za ku yi yaki ba duk wanda balarabe yin yace maka malaka kai ko kamar yace maka kai ko wace irin musifa ce a duniya ta same ka zaka aikata kala kamar haka ne ka kun in aka faɗa maka irin wannan ai zaka ga girman abun cewa ashe abun nan so ake kai tunda an ce me yasa ba kai ba so ake kai in ko aka ce me yasa kai to ba a so kai ko to nan cewa akai wa malakum la tuqatiluna me ya same ku wace irin musifa ce ta hau kanku da ba za ku fita jihadi ba ashe ma'ana lalle wajibi a kanku ku fita jihadi ya bayyana insha Allah fa qala shi yasa yace wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal hal al hali kuwa anna al mustad'afina masu rauni min ar rijali wan nisa'i wal wildan mazansu da matansu da yaransu alladhina la yastati'una hilatan waɗanda ba su da wata dabara za su zo zai zo nan gaba a cikin wannan sura din zai faɗi wannan gefen a cikin wato ayoyin da za su biyo baya duk dai akan wannan siyaki waɗanda ba su da wata dabara shine hilatan wala yahtaduna sabilan kuma ba su da wata hanya da za su shiri zuwa gare ta da za ta fidda su daga wannan matsala wama a hada amma tare da haka faqad nalahum a'zamu dhulmi min a'daihim gashi kuwa mummun gashi diddar masu rauni ne ba su da karfi ba su da dabara ba dan kofar da za su samu su fidda kansu daga wannan bala'i gashi kuma diddar haka suna karkashin zaluncin azzalimai mutanen makka a wancan lokaci to shine suke roƙon Allah ya fidda su daga wannan alƙarya wadda take ma'abutanta mazaunanta azzalimai ne suna zaluntar kansu ta hanyar kafirci da shirka kuma suna zaluntar muminai ta hanyar cutarwa iri-iri da kange su daga bin hanyar Allah da kuma hana su yin da'awa zuwa ga addininsu da kuma hana su yin hijira
kuma suna roƙon Allah su waɗannan bugu da ƙari bayan sun roƙe Allah ya fidda su daga wannan to kuma sun roƙi Allah wani abu menene suna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya musu waliyan wa nasiran majibinci mai san su mai kaunar su da zai zo kuma ya zama mataimakin su da zai taimake su yastanqidhuhum min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha wanda zai fidda su daga wannan alqarya wanda ma'abutanta az-zalimai ne duk dai kun fahimci zancan yawa fasara jihaduhum ala hadha alwajhi min bab alqitali wadh-dhabbi an 'ailatikum wa auladikum sai ya zama cewa ya komo menai ya wannan yaki da za ku yi yaki ne bayan zaman sa fi sabilillahi wato dan daukaka kalmar Allah to kuma yaki ne domin bada kariya da tserarwa ga waɗanda nauyin su ke kanku sune alatiku iyalanku ƴan uwanku da kuma ƴaƴanku da kuma maharamanku maharamai waɗanda suke karkashinku ƴan uwanku la min babil jihad alladhi huwa tama'u fil kuffar ba wai ba babin jihadi ne na mutum a ce yana kwadayin wani abu dangane da kafirai ya cizge su ya timbuke su ba a'a bayan cewa akwai taimakon addinin Allah da daukaka addinin Allah to kuma ga ƴan uwanku can a tsare an tsare su an hana su fitowa ana fahimtar zancen fa innahu wa in kana fihi fadlun azimun wa yulamu almutakhallifu anhu duk da cewa wannan yaki ne wanda yake akwai falala babba kuma duk wanda bai je ba abin zargi ne a'zamul lawmi zargi mafi girma to fal jihadul ladhi fihi istinqadhul mustad'afin to shi jihadin da aka yi shi dan a ceto masu rauni mazan su da matan su a fidda su minkum wanda ƴan uwanku ne su to a'zamu ajran yafi girman lada duba yadda Allah ke girmama haƙƙin masu rauni ko kun fahimci wannan ashe duk mutumin da yake mai rauni ne yana daga cikin hanyoyin samun lada babba a taimaka masa a taimaka masa a fidda shi daga wannan hali na rauni kaman mene wasu ne suka kama shi suka tsare shi daga cikin kafirai irin zancen da muka yi jiya waɗanda aka tsare aka mai da su ba musulmi ba to yana daga cikin babban aikin da muminai za su yi a ƙasar nan su bi hanya ta doka da lauyanci da duk abin da za a yi na taimako a samo waɗannan irin yara inda aka ɓoye su kuma a kai kes ɗin kotu a tabbatar da kuma an ladabtar da waɗanda suke irin wannan satar ƴaƴan musulmi su mai da su kiristoci mun gane wannan ku duba ku ga yaƙin da za ka yi don ɗaukaka addinin Allah ba Allah ya fi son sa ba to a nan malam yake nuna mana cewa yaƙin da za ka yi don ka tserar da ƴan uwanka muminai shi kuma ya fi wancan lada saboda me ɗaukaka addinin ne a cikinsa tare da taimakon ɗan uwanka ɗan adam ku duba ku ga ashe kenan musulunci yana girmama harkar masu rauni a taimaka musu a fidda su daga wannan raunin musamman kun ga suwaye a ciki masu rauni ne an hana su hijira suna can a hannunsu ko da maza ne su akwai Salamu ibn Hisham ɗaya daga cikinsu ne bayan na ba da misali Al-Walid ibn Al-Walid ko ga kuma mata ga yara duka to waɗannan in ka duba suwaye su yanzu in ka duba Lubabatu bintul Harith wace ce ita matar Al-Abbas ce fa ita ce mahaifiyar Abdullahi dan Abbas Ummul Fadl ana kiranta Ummul Fadl saboda Al-Fadl dan Abbas shine babban danta wan Abdullahi an fahimta to yanzu waɗannan manyan bayin Allah sun cancanta a je a yi yaƙi domin a fito da su ko ba su cancanta ba shi yasa idan aka kame musulmi aka tsare su a matsayin ribatattun yaƙi yana daga cikin babban aiki a je a ƙwato su in ba komai ma
na jihadin daukaka kalmar Allah sai dan aje a kwato su daga hannun kafirai to wannan din ya isa bal mallan anan yake nuna mana cewa ladan wannan ma yafi wancan ku duba da irin ladan da Allah ya sanya domin jihadi fi sabilillah to idan ya hada da ceto ƴan uwa to shi kuma yafi lada Allah samu fahimci wannan yawa sai yace fal jihadu alladhi kun gani gashi yace fal jihadu alladhi fihi استنقاذ المستضعفين منكم اعظم اجرا يوا جهادنا اcikinsa akwai tsirartar da ƴan uwanku masu rauni to shi yafi abin nan girman lada wa akbaru fa'idatan yafi girman fa'ida bihaythu yakunu min babi daf'il a'da'i domin kuwa ana sanya shi ne a babin wato tunkude abokan gaba domin indai har aka ce ga abokin gabanka a kusa da kai har zai iya dauke matar wani daga cikin mumini an sace yanzu irin waɗannan masu aikin kidnapping din nan da sauransu yana cikin babban aikin al'umma a taru gaba ɗaya a dunguma aje a kwato mutane a hana wannan abun a dakatar da shi mutane tsiraru sun dauki makami saboda wannan makamin shine babban karfin ko ba haka ba yawwa to da za a yi musu lankwame daya a ko'ina a kowane gari samu al'ummar gari kowa a bashi makamin aje a fito a kwato al'umma wannan sharaf ne ba karami ba babu jihadin da ya kai wannan a yanzu da za a yi a ceto mutane Allah subhanahu wataala ya taimaka to shi yana daga cikin babin daf'i al'a'da Allah tsare thumma qala sannan Allah madauki yace الذين آمنوا تنم كما ذا مش جو ندنتي الله سبحانه وتعالى يا كسا متاني جدا بيو دما أكوي مؤمني أكوي كما كافري ننزا أبينا من منفد تكيسا مؤمني سكي فتاياكي دما منفد تكيسا كافري ما سفتاياكي أنغاني Allah madauki yace alladhina amanu su dai masu imani yuqatiluna fi sabilillahi wannan mubtada ne da khabar jumla ce me ce ismiya alladhina wannan ismu mawsul shine mubtada alladhina amanu yuqatiluna wannan shine jumlar jawabu jumlar khabar yawa yuqatiluna fi sabilillahi su masu imani suna yakin su ne fi sabilillah akan hanyar Allah li ilahi kalimatillah walladhina kafaru su ko kafirai su ma kun ga wata jumla ce yuqatiluna fi sabilit taguti kun ga shi Allah daban dagutu daban to su kafirai suna yaki ne dan daukaka dagutu shine duk abun bauta wanda ba Allah ba nan ba a fadi daya ba ba lata ba ba uzza ba domin kafiran suna hada kansu da masu bautar lata da masu bautar uzza da masu bautar hubal da masu bautar wata tsamiya da masu bautar wata kuka da masu bautar komai duk sai su hada kansu don kokarin su ga bayan musulmi to kuma kun ga ai sunan su gaba daya wadannan gumakan sunan su me dagutu dukkan su dagutu ne to su kafirai dan wannan dagutun su suke yakin su to sai Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan ya ku mu'minai ku yaqi majibinta shaydan wannan suwa ake nufi kafirai yawa shi duk kafiri majibincin shaydan ne kun yalla ah domin da ba majibincin shaydan bane da ya tuba ya bi Allah da ya tuba ya bi Allah to Allah madauke ce inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa dan ya ƙara bada courage da ƙarfin zuciya ga mu'minai sai ce shi fa shaydan kaidin sa da makircin sa duk mai rauni ne Allah da hikima yake kun fahimci abin da ke cikin wannan zubin zancen kafirai dan wa suke yaki dan dagutu daga cikin ma'anonin dagutu akwai shaydan ko to shaydan din da kafirai suke yaki domin sa shi din dukkin tsinsa mai rauni ne da aka karku damu
kuzabura wato hanyoyi da Allah yake amfani da su a Qur'ani wajen tahyiji da zaburarwa ya zuga mu'minai kuzabura kar ku tsorata da komai kuma da karfafa cewa suna tare da Allah kuma Allah yana tare da su duk yana cikin wannan ma'anar cewa kada ku ji wani tsoro harkan nan duk ta shedan ba abun a tsorace ta bane shi yasa ba a san musulmi in ana zancen jihadi ya zama cewa musulmi yana jin tsoron wani abu ka cire karfin kafirai yanzu in ba dan wannan irin manufar ba yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga shi sai mutum 313 zai cinkare mutum 1000 ko ba haka ba a lokacin da yake da mutum 1000 kuma ya cinkare mutum 10,000 kun gane bambancin fadin sa yayi yawa amma duk da haka dogaro da Allah da karfin yaqini ko da sallama wa Allah a tafiyar Badr dawaki nawa aka fita da su masu doki ba su da yawa masu raƙumi ma ba su da yawa mafi yawan su a kafa suke su kuma wadancan duk mahaya ne mutum 1000 akan doki in ko mutum yana kan doki da mashi a hannunsa da takobi a hannunsa ka zo da kafa mutumin da yake kan kafarsa wa zai hara ainihin da nan za a yi haka kawai ya faɗi haka ne to amma Allah madaukaki kaga irin taimakon da yawa mu'minai har mala'iku aka turo suka yi yakin a madadin mu'minai kawai mu'minai suna bada labarin sai dai suga kai yana faduwa me ya jawo wannan imani da yaqini da Allah sai Allah ya taimake ka duk rauninka in ka yarda da Allah to Allah zai taimake ka ya Allah muna roƙon taimakonka Allah ka taimake mu Allah ka tsare mu Allah ka daukaka addininka Allah kuma kar ka sanya mu sababin da addinin musulunci zai raunana to malamin yake cewa hadha ikhbarun wannan bada labari ne min Allah daga Allah bi anna almu'minin cewa su mu'minai suna yin yaqin su ne fi sabilillah su kuma kafirai suna yin yaqin su ne fi sabili mene at-taghut at-taghut yace alladhi huwa ash-shaytan wannan shine shaydan malam sa'adi yake cewa wa fi dhimni dhalika iddatu fawaid a wannan maganar akwai fa'idoji ba guda daya ba minha daga cikin su annahu bihasabi imani al-abd yakunu jihaduhu fi sabilillahi wa ikhlasihi wa mutabati gurgudan wato imanin mutum inda imanin mutum mai karfi ne to haka jihadin sa fi sabilillah zai zama mai karfi da ikhlasin sa da mutaba'arsa ma'ana in mutum mai imani ne mai ikhlasi ne mai mutaba'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to haka jihadin sa zai zama karfa haka kana son duk abin da zaka yi a addini ya zama ka taimaka wa addini ka bi hanyar da zaka yi jihadi fi sabilillah to ka samu karfan imani kuma ayyukan duk da zaka yi ka yi su da ikhlasi kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga malam yana dawo da mu kan siyakin zancen mu ta'atullahi wa ta'atu rasulihi yana da alaka da duk zancen nan da muke har yanzu ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum har yanzu muna tare da wannan siyakin ayoyi da kuma sukan munafikai da suka kida'a ga Allah suka kiyarda da shi a matsayin mai hukunci suka kida'a kuma ai suka kiyarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mai hukunci ai ba kuma ta da dizzancan bai ba to malamin nan yake cewa fal jihadu fi sabilillah min atharil iman wa muqtabiyatihi wa lawazimihi don haka jihadi fi sabilillah yana daga cikin gurabu result sakamako na imani da kuma muqtabiyati da kuma sabubban da imani ke sababawa abubuwan da kai imani ke jawowa da kuma abubuwan da tilas in dai da imani to za a same su shine lawazim in dai kana da imani to za a samu wannan tare da kai kama annal qitala fi sabilillah kamar yadda kuma yaqi fi sabilillah a fi sabilit taghut kai kamar yadda yaqi fi sabilit taghut kafirai da suke yaqi a hanyar dagutu shine shaydan da duk abun bauta wanda ba Allah ba
to shi kuma min shu'abil kufri wa muqtabayatihi wannan yana daga cikin yanki yanki na kafirci kuma yana cikin abin da in dai da kafirci to ba a same shi shine shine ma'anar muqtabayat muqtaba nan na ismu fa'il ba na ismu maf'ul ba kun sani ko kun gane kun gane kai muqtaba da al-muqtadi mai bambanci المقتضي اسم فاعل تو أن الإيمان شيني المقتضي المقتضى كما شيني مني الآثار دون ودن نن كربين إيمان دا يكين دا سولانسو دا لشن سولو دا سولانسو أم فهم جابو؟ يوه داكا إدم متن يكي كما دا كافريسي كي في سبيل الطاغوت تو مذي فارو علامة تشيوا lalle akwai shu'abul kufri tare da shi bi sababi kaunihi kafiran domin mutum kafiri ne to ai shi kansa kafirci shu'ab ne shi ma hawa ne irin yadda imani yake shu'ab yanki yanki ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al imanu ko bid'un wa sittuna ko sab'una shu'ba shi imani yanki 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 wajen wani 60 da wani abu ne 60 da wani abu sallah imani ce azumi imani ne ko taqwa imani ce kyautata ma iyaye imani ce zumunci imani ne karanta alqur'ani imani ne to duk waɗannan kun ga ai an gutsutsura ayyukan to haka kafirci kafirci shi ma menene shu'ab ne yanki yanki ne akwai abubuwa da in suka tattara akwai wanda yake kafirci babba dake fidda mutun daga addini akwai kuma kafirci karami shi ma da shu'ab din sa wanda baya fidda mutun daga musulunci ai kun san wannan ne yawa to su masu yin yaki fi sabilit taguti wato kafirai shi ma wannan yana daga cikin sakamakon abin da ke tattara da su na kafirci iri iri gida gida yanki yanki da kuma abinda kafircin ke sababawa wa minha ai kun gane dai wannan fa'idar fa'idar farko ita ce cewa mene ba ku gane ba ma fa'idar da malamin ya gaya mana yanzu a wannan raba mutane gida biyu mu'minai suna yaki fi sabilillah kafirai suna yaki fi sabilit taguti to akwai fa'idoji fa'idar farko an hada abin da zancen imani ashe abin da ya haifar da zaburan nan da jihadin nan imanin ne kuma shi kansa imanin tun da hawa ne to duk wanda imanin sa yafi na wani karfi to jihadin sa zai fi na dayan karfi kun gane darasin yanzu to na biyu anna alladhi yuqatilu fi sabilillah wanda yake yaki dan daukaka kalmar Allah ينبغي له تو يا كما تغري شي ويحسن منه يا كوتتا daga gare shi min as-sabr wal jalad idan mai yana da hakuri da juriya shine jalad ba al jald ba al jald bulala al jalad da fatah al lam juriya da rashin raki zuciya tsikakkiya mai tsikewa kun san tsikewa ko ka san tsikewa yawa idan mutum baya firgita a tsaye yake gagar da shi kuma da karfin imani duk abin da zai same shi kuma zai jure ya kutsa cikin damuwa da tashin hankali da musifa tare da jin kamar ba abin da ya faru shine dai ma'anar jalat ما لا يقوم بغيره تدمين جهادي في سبيل الله ينا سفنتوا da nau'in hakuri da nau'in juriya irin abin da wani wanda ba shi ba zai iya sifantuwa da shi ba kun gane fa idha kana awliya ash-shaytan in ya zama majibinta shaydan yasbiruna suma suna hakuri wa yuqatiluna kuma suna yaki wa hum ala batil gashi kuwa akan ƙarya suke
fa ahlul haqqi aula bi zalika to ma wanda suke kan gaskiya su suka fi cancantar a ce sun samu karfin zuciya da hakuri kada su tsorata kun gane wannan ai ba sai mun maimaita ba fa ahlul haqqi aula bi zalika kama qala ta'ala kama da Allah maduke ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarju in kun dandani wani abu na radadi shine in takunu ta'lamuna da hamza ne ba ta'lamuna na sani bane eh na alam radadi in kun samu wani radadi da kuka ji ciwo akai muku rauni a wurin yaki fa innahum ya'lamuna suma suna jin radadi kama ta'lamuna kamar yadda kuke jin radadi an fahimta watarjuna min Allahi ma la yarju amma ku bambancin da ku da ku da su bambancin ku da su shine ku kuna kaunar da fatar ku samu wani abu a wurin Allah wanda su ba sa fatar samun sa kuna san kuna sa ran a wurin Ubangiji za ku samu me taimako ko na farko kenan domin shine babban abin da kuke nema a lokacin da ake cikin halin yaki yawwa kuna da aljanna da aka yi muku tattalin ta ko kafin aje ku mutu ma aje aljanna kuna da me ganima a duniya sannan Allah madauki zai ba ku lada gwaggwaba na jihadi abubuwan da mai jihadi ke fata suna da yawa to wannan abun ai kaga su kafirai ba sa fatan haka a gurin nasu abun bautar suna sun fito yakin ne hamiyatan wa difa'an ko wa asabiyatan wa immiyatan abin da ya fito da su kishi da kabilanci kishin gari da kishin kabilanci da makamantan waɗannan abubuwa shine kawai abin da ya fito da su amma abun bautar su ba su rataye cewa zai musu wani abu ba amma musulmi yana da ƙarfin zaton cewa Allah zai taimake shi Allah kuma zai biya masa bukatu ya kuma ba shi gwaggwaban lada an gane wannan ayar don haka me ya darasin anan mecece fa'idar cewa masu yaƙi fi sabilillah duk mutanen da suke yaƙi domin taimakon Allah ya kamata a ce sun ɗauki haƙuri da juriya in dai har kafirai za su dage su yi yaƙi da ƙarfin zuciya to muminai su suka fi cancantar ya zama ƙarfin zuciyarsu da haƙurinsu da rashin tsoro ya fi na kafirai domin su suna da abin da suke fatan za su samu a gun Allah an gane? Me yasa a abubuwa aran gama da yawa da akan yi da musulmi da kafirai za ka ga kafiran in suka ga wahala suna tuno ‘ya’yansu da matansu da dukiyarsu sai su juya baya su gudu ana samun wani ko ba a samu masu tsikewar dalilin ƙarfin abin da ke ingiza su bai wuce a ce in sun gudu sun yi abin kunya ba amma ba zancen lada ba to yaya kai da abin kunyar tare da kai in ka gudu amma duk da haka babban abin da kake so shine me taimako daga Allah ƙarfafawa daga Allah lada daga Allah samun ganima shiga aljanna gwaggwaban ladan jihadi abubuwan suna da yawa to kaga kai kana da incentives masu ƙarfi da za su ƙarfafe ka da kake sa ran za ka samu agun Ubangiji su ko waɗancan ba su da shi daga sun mutu sun mutu sun zama mushe an gama da su kuma ba su da raja'i ba su da irin wannan bautar ta taƙawa da raja'i da dogaro da komawa zuwa ga Allah da tuna Allah da ƙarfafa cewa ya Allah muna yin abin nan don kai ne in ma rayuwarmu ta tafi mun sallama wannan abin babu shi a zuciyar kafirai ko ba haka bane kafiri abin da yake tunowa shagonsa kuɗinsa matarsa ‘ya’yansa amma mumini in yana da biliyoyi to ba su yake hange ba abin da yake hange rayuwarsa ta lahira ina za a sa shi haka ne ko ba haka to kaga ashe ƙarfin zuciyar mumini daban take da abin da ake samu a gurin wanda ba mumini ba wa minha daga cikin wannan fa'idoji anna alladhi yuqatilu fi sabilillah me yaqi fi sabilillah
معتمدا على ركن وثيق مدوغرو أكان وني ركني أمين تتشي وني جينشكي دبايا كريوة ينا دا مدوغرا منيني وانا مدوغرا تاسا وهو الحق شيني الله والمتوكل على الله كما مدوغرو معتوشيني مدوغرو غا الله ينا كان غسكيا كما سنة ينا دوغرو غا الله شي مؤمني فصاحب القوة والركن الوثيق to mutumin da yake yana da ƙarfi yana da madogara kuma amintacciya da yake dogaro da ita yutlabu minhu min as-sabr was-sabat irin hakuri da tsayuwa da ƙarfafa wan nashati da karsashi da ake nema a wurin sa to irin wanda ma la yutlabu mimman yuqatilu ala al-batil irin wanda ba a neman irin sa wurin wanda dama ba dan gaskiya fito ba yana yakin sa ne ba dan Allah don haka dai wannan yana karfafa waccan magana an gane yawa wancan yana yaki ne ba dan Allah ba to ashe kai da kake yaki don Allah to ana neman lalle ka samu hakuri da sabaci kar ka gudu ka samu karsashi shine nashati activity activeness yawa idan mu baka tsoro da karfin zuciyarka da karfin jikinka to sai ce ba irin yadda ma la yutlabu mimman yuqatilu anil batil wanda yake kokarin ya kare ƙarya allazi la haqiqata lahu wanda bashi da haqi bata da haqiqa wala aqibata hamida bashi da kuma sakamako mai kyau abun godiya da zai samu fali hadha qala ta'ala don haka Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan kai ku zabura ku yaki majibinta shaydan mutanen shaydan inna kaida shaytani kana da'ifa ma kirshin shaydan rarrauna ne daka kada ku kada ya tsorata ku kada ku damu da shi ku zabura ku je ku yaki waɗannan mutane an fahimci wurin wal kaidu malan nan zai fassara mana me ake nufi da kaidi wato wannan aya tana cikin manyan ayoyi da ya kamata mumini ya sa su a zuciya wajen tsoron daina tsoron shedan shedan in kana tsoron sa to shine zaka shiga uku an gane ka daina tsoron sa gashi abinda Allah ya faɗa menene ma kirshin sa mai rauni ne to shi kuma abinda za a kintso na ma kirshi wani lokaci sharrin sa ya fi abin da za a yi maka na zahiri ko ba haka ba ne abin da za a kintso maka ɓoyayye da baka shirya masa ba ya fi sharri da ƙarfi sama da abin da za a yi maka na zahiri wanda afuwan haka kawai aka yi maka shi to don haka in har aka ce kada ka tsoraci kintsin shaidan kintsin shaidan yana fada rundunarsa yana da zuriyarsa yana da kintsa-kintsa daban da wahayin shaidan da yake yi wa mutanansa da shawarwari in an haɗu an rasa yadda za a yi sai ku ji ya yi musu wahayi ya ce to me zai hana ku yi kaza kawai sai su samu dabara ana yi wannan ko ba a yi ana yi to duk wannan plan ɗin na shaidan sai Allah ya tattara shi gaba ɗaya ya ce innahu kana da'ifan duk mai rauni ne to tunda ku kai mumini aka ce maka sharrin shaidan da makircinsa da plan ɗinsa da kintsin da yake duk mai rauni ne kai me ya kamata ka tsorata bai kamata ka tsoraci shaidan ba ya kamata ƙarfin Allah ya zama yana angiza ka zuwa ga duk abin da ka sa a gabanka na manufa kar ka tsorata kawai dai ka tabbatar da cewa ka samar wa kanka kariya daga menene maganin shaidan me maganin shaidan ko kun manta ne na'am da bin Allah da neman tsarin Allah shine isti'aza da azkar yawa zikirin Allah ba ka da maganin sharrin shaidan a duniya irin zikiri kun yarda da wannan ko ba ku yarda tsakani da Allah kuna zikiri insha Allah kuna yi na san duk kun fi ne to a dage wallahi zikirin nan ba ka da abin da zai tsare ka tsakaninka da duk wani sharri na aljani da kintsin shaidan irin waɗannan azkar tashi ka je
yanzu idan kana da da ko ya mara lafiya da Allah ya jarrabe ta ko ya jarrabe shi da irin wannan fusgar ta sheidan damuwar da take zuciyarka wa yake iya kwatanta ta ya hana ka bacci ya hana ka zama a shago ya hana ka zama a office duk tunanin akan wannan abu ya za a yi kaza ya za a yi kaza ina za a samu magani zaka iya cewa in Allah ya hore maka biliyoyin kuɗi da gidaje zaka iya sallama su baki ɗaya dan ceto ran wannan dan da kake so ko ɗan da kake so haka ne ko ba haka ba to yanzu me zai hana kafin a kai ga haka ka tattali duk abin da kake da shi zaka iya biyan malami ya koya maka azkar ko ba kai da ba eh to ballantana ma bai kai haka tsada ba malaman ga sunan araha suna ta koya muku kyauta komai shi addu'ar kaza addu'ar kaza yanzu kana bin ko a Facebook zaka yi ta tsinta ga sunan malamai kullun a karatu wani ya ce maka addu'ar kaza maganin kaza da maganin kaza wani ma baya sauraro kuma duk ga littattafai nan an rubuta ka karanta ka haddace a koya maka yadda ake karantawa kuma sannan ka haddace ka yawaita safe da rana da yamma lokacin kwanciya kana fita daga gida duk azkar ɗin ya zama jikinka ya saba harshenka ya saba a ko ina cikin azkar ɗin nan kake to wallahi babu abu mai ƙarfi da yake maganin shaidan irin wannan ba iya maganar wai shigar aljanu jikin mutum ba wasu wasi da zai sanya maka a aqida ko kwanto irin waɗannan abubuwan duk Allah ne maka maganin su da sharrace sharrace na saban Allah ya ziga ka ka aikata abin da Allah baya so ya canza maka hanya ka bata duka wa yake yin wannan shaidan to in kana riko da zikirin Allah to akwai kikkiawan zato insha Allah Allah zai tsare ka to Allah mu dauki shi nan to mallam yake fassara mana me ake nufi da kaidi yace wal kaidu suluku turuqil khafiyati shine shiga hanyoyi boyayyu fi dararil aduwi wajen cutar da abokin gaba duk abinda wannan fassara ce ta ilimi me ake nufi da kaidi kaidi shine da ake fassarawa da turanci plan kintsi ko yawwa shiri makirci yawwa duk ana kiransa makirci kai kana jin makirci ka san ba ni alheri bane ko yawwa za a zo a kintsa ne a plan ayi waye saboda a cutar da abokin gaba to duk abinda ba a bayyane yake ba a boye aka yi shi dan a cutar da abokin gaba shi ake cewa mene plan shine kintsi shine kaidi yace fa shaytanu shi shaidan haba ashe duk fanka canje ita ce ta sa nake ta wannan buloko ko ba ma jin zafin da an kashe fankan nan yace fa shaytan wa in balagha makruhu shi shaidan koda ma kirshin sa ya kai matuka mahma balaga matukar duk inda zai iya kaiwa fa innahu fi ghayatil da'f to matukar rauni ne da shi tunda Allah ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa to wannan yana nuna maka cewa duk inda duk irin karfin da kai kake gani shaydan yana da shi na iya plan da kintsa wannan dan ya cutar da mumini ya kintsa wannan dan ya batar da dan adam ya kintsa wannan dan ya halaka wannan ya kintsa wannan dan ya sa waswasi a zuciyar wannan to wallahi duk rauni ne ina wanda zai kwanta ba azkar ya kwanta a tsorace ya ta mafarke mafarke sababin sa meye duk tsoron waɗannan abubuwan ne dan uwa ku daina tsoron shaydanin ne a daina in kana tsoron su to za su ta zuwa maka a mafarki su tayar ma hankali laka ka saki jikinka ka dogara ga Allah ka yi azkar ɗin nan ka sallama wa Allah jikinka baki ɗaya in ka sallama wa Allah ba ka bashi riko da kiyayewa da gadi ba Allah ya maka gadin jikinka to duk wanda ku aka ce Allah ne mai kiyaye shi
akwai wanda zai zo ya taba shi babu wanda ya kai shiga ta asal allahumma aslamtu nafsi ilayka ko wa alja'tu dhahri ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت كل كسابة فدن ونن النبي صلى الله عليه وسلم يا فدا دم متمن دا يزم ونن إتشي مجانا ستك الشيء يموتو تو يا موتو أكم فطرة إنكم يا وايجري دري أصبح في خير زي وايجري تكين الخير تكين نعمة تكين سالين الله cikin albarka Allah ya sa masa albarka a kasuwarsa a office a komai haka mu matsalar mu muna yin addini ne mafi yawan mu nake nufi da rashin yaqini gani muke duk waɗannan abubuwan ba haka bane wallahi kai da yaqini da yadda da Allah zaka yi mamaki irin tsaron da Allah maduki zai baka ka daina tsoron shedanu ka daina tsoron irin waɗannan abubuwa ka kwantar da hankalinka ka mika wa Allah rayuwarka zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah zai tsare ka سيشي مهما بلغ فإنه في غاية الضعف الذي لا يقوم لأدنى شيء من الحق دا إن يتكرو دا غسكيا تو بدأ يسعي وبا كومي كان كانتر غسكيا إدن تسعي أغبانسا تو بدأ يم كومي دي تبصبو دي شي ضعيفي ني إنجي الله أنغاني شي كومي واندكي تارد دا غسكيا تو ينا تارد دا غسكيا غسكيا نن غرغودن دي جريد انت غرغودن نسبتا gurgudan girmanta komai kankantarta to tafi karfin makircin shedan to ballantana a ce gaskiya ce cike da imani zuciya ce mai tawakkali zuciya ce mai jingina ga Allah zuciya ce mai sallama wa Allah zuciya ce wanda bata yadda da ta dogara da kowa ba sai Allah ce sa ba mai shiga bala'i wallahi irin wanda ya raba kafa ko ba ka mai yanzu da Allah ko ku a mu'amalar ku in mutum aka ce ya raba kafa ai ba matsala ce ba a yadda da shi ina ce ba yan siyasa kuke cewa akwai wani wane yana kan katanga ko kaga wanda yake kan katanga fa bai fado nan ba bai fada can gidan ba ba wanda zai yadda da shi to ba wanda ya tsani wannan abin irin Allah in kana son Allah to ka so shi gaba daya in a zuciyarka akwai wani daban ko mutum ko aljani ko mala'ika kana ganin zaka dogara da shi ba Allah ba ko kai kana ganin wai da tiye maka yawa kamar irin soki burutsin da zaka ji masu abin nan neman ceton halitta a yanzu suna yi wai mutum ya ce wai ai su raunin su ne yawa ba su da karfi dan haka ba za su roki Allah da su da shi ba sai sun sa wani a tsakani to su bari su roki wane to wannan din shi kuma shi zai ga yawa Allah su din Allah ba ruwansa da su wannan mummunan zato da suke wa Allah wannan kuma dama shine asalin fikirar masu shirka duk masu shirka tun na farko da a jahiliya kafirin asali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaka sirrin da ke cikin shirkar su ita ce wannan neman intercession din neman ceto ba saboda ceton ƙarya bane amma ka neme shi a gun mutum yanzu shine sharrin dama amma ka nema a gun Allah in ka nema a gun Allah shikenan sai kaga Allah ya fito maka ta inda baka tsammani wanda baka yi tsammanin zai cece ka ba sai ya cece ka an gane wannan abu kuma wallahi ka kiyayi ka ce wai kana roƙon wani abu a gun Allah wai ba za ka iya cewa ya Allah ba ni arziki ya Allah ba ni kaza ba wai sai ka sanya wani a tsakani ya shehu wani ba ni ya shehu wani ba ni wai ai an fahimci in an faɗi wannan din ma'anarsa wai shi din ne zai roƙa ka ji mutumin fa da ya mutu yana ma ina mutumin da yake ta kansa wai sai ka bashi ajiyar wani abu wallahi inda ajiyar kuɗi ne ba za ka bashi ko ba haka bane mu mun sani in kudinka aka ce dauki gaba ɗaya je ka kai kabarin wane ka ce ya ajiye maka za yi dan Allah a samu wani wanda zai ce zai je kabarin wane kai kudin sa ajiya nan ne bankin sa sai a dauke shi ya fi kowa hauka a duniya amma ka dauki addinin ka da bukatar ka ta arziki da lafiya da komai sai ka je ka bai wani wanda ba Allah ba ga Allah yana ji
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب haka kawai saboda butulci da rena kana ganin Allah bai isa ba ai reni ne wannan kuma da mummunan zato ga Allah Allah mai rahama shine ar-razzaq ko dhul quwwatil matin in maganar neman kariya kake daga wani sharri shine dhul quwwatil matin in kuma arzutawa ne shine ar-razzaq shine al-wahhab komai nasa ne khazainus samawati wal ard نواي لله ولله خزائن السماوات والأرض دك إن ذاك جي إن دي أرزق إكيني ما ينقول الله شيكي بعد الله فيها شيكي بعد كوما إذا كي تماني شيكي بعد ملكي أما أنك لا بقى أقول وني كشي وي سبو دجير منسا شي ذاك كلا شي إن وي ذي لوكا سيكي وألا كي كوما بذاك إيابا وي كوي كان دزنبي الله بحكي كي مؤاملة دباين سبو ونن harka ce ta fada sarakuna ai mun karanta wannan a littafin kashfu shubuhat ko in watanni da suka gabata masu irin wannan tunanin sun dauka Allah madaukaki yana mu'amala da bayinsa ne irin yadda sarakuna suke mu'amala da mutane shi sarki mai shugabanci ko da ke muna cewa sarki ma'ana nufin dai mai mulki yawa sawa'un gwamna ne shugaban kasa ne tunda wanda yake milkin dai kowane ne dai mai sarauta mai milki mai iko a hannunsa ai sai idan an zo ma an bashi labari dangane da matsalar ka yake sanin ta ko yawa to Allah ba haka yake ba Allah ba in ka zaci ku Allah haka yake shi yasa kake tafiya ka gaya ma wani sannan a gaya wa Allah wallahi ka siffanta Allah da kaskanci Allah shine Allahul ghuyubi tun kafin kai tunanin komai a zuciyarka ya sani daka baka bukatar ka je ga wani shi din za ka ga shine ya san abin da yake bi zati sudur innahu alimun bi zati sudur tun kafin ka roka ya sani don haka mai sarauta ko mai shugabanci a duniya shine wanda in kana so ka go wurin sa sai kai kamun kafa sai kai kamun kafa da wani influential somebody a kusa da shi ko dansa ko kuma direban sa ko matarsa yawa kowa ne duk wani mai wata alaka protocol sai ka biyo ka turo takarda ka jura taskaiwa yanzu ku duba a zamanin yanzu idan kana da dan Allah tsakanin da Allah in kana da wayar gwamna kuma zaka iya masa bayanin kai ne wani daga gari kaza ga abin da kake so kai shekara kana so ka ganshi ba a baka dama ba dan Allah zaka tsaya kai wannan text din ka tura ko zaka tsaya kai ƙara wata shekarar kana bin wannan hanya ai ba sai a ce baka da hankali to yaya uban wannan fa misali ne na dan adam din to yaya ubangiji subhanahu wata'ala yana tsare da kai tun ba tun kana dugun mani shike kula da kai tun kana dugun mani ka zo ka shiga akai ka zama menene wata tara a cikin uwa aka haife ka kana tuntube kana waye ana tatata ka zo ka zama babba ana baka iya magana baka saba magana aka sa ka makaranta duk ana kula da kai amma sai da ka girma kuma sai ka koma gun wani wadancan fa ba roƙa kai ba duk baka roƙe shi ba ya girmar da kai ya baka abinci ya sa nourishment mai ƙarfi mai kyau a nonon uwa ƙarfin abinci a nonon uwa ya zama yana da amfani baka roƙi Allah ba ya baka wannan ka girma har ka zama abin da ka zama amma ka ɗauki buƙatarka ta neman ɗa ko ta neman wani abu ko ma da ƙaddara neman wani abu ne a lahira sai ka zo ka ce ka ɗauki wani ɗan adam sai ka bashi shi ne zai maka duk abin da Allah ya maka a baya ba kai tsammanin Allah zai iya maka shi yau ba ka roƙi Allah kai da Allah ka roƙe shi ya Allah ina son kaza kuma wannan abun ƙaramin abu ne a gunka ya Allah ina roƙonka kai min shi don falalarka ka yi mamakin irin yadda Allah zai maka amma ka zo ka ɗauki wanda yake baya nan ya bar duniya alal aƙalla ba zai iya maka wannan abun ba kai ne ka yadda zai iya amma Allah ya gaya mana cewa ba za su iya ba ba sa ji ba sa fahimtar me muke ce musu in ka yadda da zancen Allah to ka koma gun Allah
ka kyale waɗannan wanda zaka sa duk girman su ko suna da daraja yanzu ba zancen darajar ta su ake ko rashin daraja ba amma maganar kudura ne shi abinda kake so din ba za su iya ba ba za su iya ba kuma Allah ne ya faɗa ba su mallaki komai ba Allah ne ya mallaka kaga ba kai dabara ba idan ka jefa bukatar ka a wurin wanda ba zai iya maka ba na lokacin ya tafi duka to ai da mun kare ko la yaqumu adna shay'in min alhaqi wa la likaydillahi liibadihi almu'minin kuma haka in Allah ya kintsawa bayan sa mu'minai wani kintsi nan ba zaka ce makirci ba ko in Allah ya kintsawa mu'minai wani kintsi domin kai yana da daukar fassara mai kyau da kuma mu'mini amma an ka tashi mu yanzu a Hausa ba mu kalmar makirci daga jinta mumuna ne ko ba haka ba to baka siffanta Allah da wannan to in Allah ya kintsawa mu'minai wani abu to wannan makircin na shedan ba zai iya tinkarar wannan kintsin na Allah ba wannan shine abin kule abinda malam ya ambata na fassarar wannan wato kaidi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da imani da tauhidi a zukatanmu wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك